tuwo da mai taushe la ilaha illallah kai kuma har da man shanu Allah ya kawo. Yau wato je kada shi je ka zan jira ka ni ma ni. Bari ma kowa na jira shi ya kawo mu. Tawowa ko ta ina ma zan fara kuma an kusa cinye abincin daurin auren nan wallahi. Mutumi na dan Allah tsaya mana ta rage min hanya. Ban gane a rage ma man hanya tun daga can na turo babur ina mai ya kare kuma ka ce rage ma hanya. Kasan dai ni dan ungo ku ne in ba mu ci arzikin ku yanzu ba mu san yaushe za mu ci ba wallahi in za ka rage min hanya kawai ka rage hanya. To a ta rage ma hanya abin da ba mai. Kaga daurin aure zani kuma daurin aure zani. Dan Allah za ci to da mai taushe. Hadda ganda. La ila ungwar rike dan Allah amma za ka to min da shi dan Allah. Ka damu wallahi aini ya zilama sai nayi kai dai kai ka dan Allah to da mai taushe ne ko da man shanu zan kama fa na ce ba. Allah to da dan Allah ka manta ka to min da shi. Tuwo da mai taushe la ilaha illallah kai kuma har da man shanu Allah ya kawo. Yau wato je kada shi je ka zan jira ka ni ma ni. Bari ma kowa na jira shi ya kawo mu.